DJ Single Boy in the mix. Bari Sele Production. Mr. Rabson ne mana an buɗe shi ba, an buɗe shi ba, an buɗe shi ba, maza da mata an buɗe shi ba. Tuko sabon food ya gama haduwa, kowa ya zo don more rayuwa. Gidan abincin da ban ga kamar shi ba. Tuko sabon food shine akan gaba, in baka je ba fa an barka can baya. Tuko sabon food ne lamba ɗaya, ku zo ku samu abinci kala kala, kawai ku warwasa baki, sun iya karrama baki. Ko sabon food ake ta yayi, muna da pizza, shawarma da shayi, a cake na birthday dukkan muna yi. Kowane iri kake so a yi maka, muna da chips da indomie da boga. Ko sabon food cikin Kano yake, har daga garuruwa ba zuwa ake, cikin Badawa layout yake, kusa da wannan Usaina Sito yake. Ko sabon food ake kiransa gidan abincin da babu irinsa, shi kadai ya zama gagara gasa. In har ka ganshi fa dole ka kyasa, manyan yara maza da mata. Ko sabon food ya cire tuta, ya cire tuta. Tuko sabon food ya cire tuta, wallahi ya cire tuta. Mana Mr. Rabson ne. Sai kun zo